sallallahu ala nabiyil karim. Bismillah ilahi waƙa na nufi Allah ta'ala ka ban buɗe nata gangar wa'azu za ni kiɗe nata. Dan maso barci so falle ka so jiya. Kusan mata ce ba zai farko ba ko da ana buga gwamran tambura zance gare ni ku karkada kunnuwa. Yana da amfani in kun jiya. Dan ba ni ƙarya ba na tsegomi sai na je na gani. Ba zan ƙage ba, ai batun da za ni ba ƙarya ba ne. Dan malamina shi ya faɗa mani, suna karatu cikin hadisai da shi da malam. Bawa ba zan fare ya ce da Ahmadu za ni gaya maka. Abin da na je wurin Malam Hassan. Malam Hassan ka ya ji ga Adamu, shewa Adamu ya ji ga Salihu, shehu Salihu ya ji ga Hashimu. Shi shehu Hashimu Mamman Tukur. Mamman Tukur kan ya ji ga ɗan Hawa Osmanu Fodiyo, shehu Mujaddadi abinda ya ji wurin ɗan Fodiyo. Oban Rofa'e Oban Isan Kwari. Ya al'amurra manya na zuwa shi zangaya maku tun ba mu ƙaura ba, kai na gane ka ba ka san rufi. Zamma wasiya na ba ya so zamjiya, ya ce da shi wata rana na zuwa duniyan nana za ta tabe kita, ai gabar da yamma gurbata take. Arewa har kodo za ta hau tsina. Gabar ta malama ni na tambaya me za ya sa ke ce wandoniya madallada na kai mani hankali. To zanga ya masa babba mai yawa. Zamanin rikicewan duniya in ya kusanto kowa ya shina, kaga manya sun saki gaskiya. Maloma ko masun take shina, kaga ƙara sai mai dukiya in baka koroɗi, kai ke ko zakure a gurin saraki a ɗebe tausayi. Kuma ba adala ƙarshen duniya, kaga mata yara ƙanƙana sun ke amre, sai yawo suke kaga amre ba yardan wali. Kuma babu yadda shegu sun yawa, gun mutane amana ta kaɗan sai faha'in. Ci shi zai yawa har ba aikin daidai sai na tir. Sai ko na Aisha shi ne zai yawa, babu mai girma sai fasiki sai ko shaƙi, shi ke walada muminai ko a wannan zamani. Ai ba son girma ko da ƙanƙane. Zamani ne in ji mujaddadi babu mai tausayin wani ya gaza, dan babu alkhairi ba ni ya tasa. A cikin zukatan manya da ƙanƙana, zamani ne na daɗin fasikai mumini kuwa za so ta gayyara ba aikin daidai sai na tar. Sai ko na Aisha shi ne
ta yi yawa ƙane da wa nasa sai gaba suke kamar musulmi da kafiri ba shiri ɗan uwa ko ɗanwa ko ƙane in kaga ya masu zance ba su yi kwanaki na aliya a tsaitsaye ɗan cikin ma sai aratai ake kwanaki na aliyan duniya ai babu mai zamnawa lafiya duniya duka ta zama rana babu inda bugen inuwa take wurin da ke tsammanin gaskiya ga maloma aka tsammani na ta su malamanmu na ƙarshen duniya ai sai fatar baka ba aikin bane yaran da za a yi a ƙarshen zamani ba su tausan mahaifa na jiya ba tufatarwa ba ci da sha hargar su wamba kamata gagara ba tufatarwa ba ci da sha gaisuwa ba kamata gagara abinda za a yi jibi na jiya a kumta tashi ya komo ƙanƙane za a ɗebe albarkar ƙasa wurin da me 70 ba a bakwai mai dukiya a hana masa godiya mai babo ko a cire masa dangana mata a ɗebe kunya da bin miji a bara su watsa a ɗakin duniya da yawan husuma ana kashe kawuna da yawan foshi ko magazan bara geji a yawaita dillalai maciya riba da rantse-rantse na ƙarya don laso da yawan ma'auna a ƙarshen duniya kullum maroƙa sai ƙaro suke yaran da za a yi a ƙarshen duniya gurin so dai so yi manyan riguna an ce karatu sun ce sun kiya sun ɗau adiko za su ƙasa jaba har sun yi ɗan wandonsu na bojuwa daga bojuwa suka tsere ga alebura ba karatun sun rasa dukiya su ne ɓarayi su ne ‘yan fashi batun da na ji wurin malam tukun shehu na dabe mutum mai hatara ni sai in ɗorar ba wani fargaba don kau bato nasa ba ƙariya ba ne shi ya faɗa mana zancen duniya na birkita nata ya ban razana in duniyan na za ta da birkita maciya amana ne za su yi yawa malam ya ce da karantar maluma a zamanin gurɓatan duniya za a yi fataucin neman malamai a can zuwa gaba in ji malam tukur in an gabar ne a jedi kuwa in an yi yamma a je can shaga izan an wajen kudu aje gamdare in an arewa aje harafa komai ya ɓaci a wannan zamani to in ji malam ba zai gyara to ba kwanaki da ta ruɗe duniya mai rai ya kan ce dama na mace ba zai gyara to ba kwanaki da ta ruɗe duniya mai rai ya kan ce dama na mace zaki ya buɗe fiƙoƙi nasa garken toma kai ba son wurin gudu
izan kai kururuwa babu gudunmuwa ba matsera ko kaso gudun mai dukiya ya tsananta a duniya har babu inda ya kasa ka kai nasa ba su kuni ga mai iyali da shi da mai son ikon duniya malam badamasi na so ba oban ada edo to dan duniya ya ce da mu wata rana na zuwa masu ya ce da mu wata rana na zuwa masu dawa sai rumbun ƙasa mai dame ɗari ya nemi ɗari ya ƙara a kan ɗari don mun ji tsadan dawa na zuwa kun san talaka ba zai dawa ba in masu iko ba su da sallake in ji malam ya ce mana banda sakewa haba samari aihin mai shiri a cikau dabara a san kaza kaifi da daushe tsini fama na zuwa sai an yi gayya namiji 80 aje a dawo sha'anin duniya fada ta malam ba mai musonata sai jahilawa wofan duniya kada ka taimaki mai yin gardama rashin gani nasa sai rai ya gaza in ji malam ɗan abadon ra'o a can zuwa gaba za a yi maluma in ji mallam ɗan abadon ra'o oban jonai do fitilun duniya shi ya mana zancen duniya in za ta ƙare fitinu sai yawa fitinu ko ba za ta abu ba sai duniya dauɗa ta yawa in ka ga amure ba yardan wali kuma ba a edda shego sun yawa kaga yara su ne shugaba komai so aika ba mai ce bari jahilai ne ke manyan gari a zamanin rikicewan duniya in ji mallam ɗan abdurra'u a can zuwa gaba za a yi maluma sun karatunsu mai tarin yawa suka tsiri gafa da karatun ya nutse wannan karatu bai amfana ba yai targaro yayi fauti an rasa ɗansu ban yi karatu gunsu ba sun kasa zamne suna kwaɗayin miya malamai 4 malam ya ce mana su za su ƙare na koka wuni mabuga hisabi da masu fara'izi a tashi nema ai tafiya wuni da masu tauhidi da mahaddata samun so zai yi wuya sai ina diran malam ya ce mana dujal na zuwa za ya zo ya sarauta a duniya mahadi da isa ma za su zo domin sojarta abin da ya birkita nan ne musulmi za su tattara kuma maluman son na bawansu ba ai malaman bid'a ne kamusai ba ƙarja ka sai hanji ka zuba malaman bid'a ne ƙwaguwa sun karkace wata farkin annabi don sun ga aya sun ki faɗanata in sun yi mata sun ki tsari na su an ce wa ƙarna ya kaɗa kai nasa ni ba ne baiwa ba na yin tsari don ba ku yanga mai ɗebo ruwa
ta je ta daji ta ɗauko min ice, ya yi zancen da ba shi da hamzari ba shi kaiwa wurin da ake nufi ɗaukan azara da saran gwangwala. In ba ka bawa da kanka kake zuwa, wanda bai yi tsarin matansa ba ko yan ibada, lada ba yawa ya shuka gero a saimo gargari. Da ya tashi girbi da ƙyar yayin rungume, Nabiyuna Ibrahim ya yi tsari ya tsare mata ta Saratu wanda ke kamanan ceto nasa. Ya tsare mata ta Aisha wanda bai yi tsarin matansa ba rantse ba zai ga Muhammadu Mahadi ba, tsari kusan sunna ne wajibi. Muwakkadi ne musulmi kungiya, na kata Salihu na zuwa domin ta tona asirin duniya, in ta taho za ta bayyana ɗan wuta da ɗan gidan aljanna a duniya. Ya juju wa majuju suna zuwa kankana da manyan kunnuwa, su masu ɓarna ne bayan ƙasa. In sun gabace gari da sai ciri, kana ɗulo'e shamsi tana tafe. Ɗulo'e shamsi tana tafe, rana ta huda a yamma ta yau gabar. Mai ran da ya kai wannan kwanaki, ai babu shakka ya ga abin ajab. Ku ’yan uwa na mu bar wani jinkiri, maza mu to ba mu bar wata shawara, in kun ƙi zance na ba ku tuba ba. Wallahi ƙofa za a rufe ta ne, mai dare da wayan kwanan waje har ya soke ƙofar ba ta buɗu ba, in an rufe ƙofar nan na jiya. Hairan da sharan doka daidai suke, ko kayi sallah da azumin shekara babu lada, ko da kankane dukkan ibada da aiki salihi. To an tsare su ba su wurin zuwa, bai cin waɗannan ga tsananin fari ruwa ya kame, ba zai sabuka ba. Usmanu Fodiyo baban Abubakar, oban Buhari, oban Malam Hassan, shi ne ya ce wata rana na zuwa ruwan gujamma ba zai samu ba, gulbi da tabki masu yawan ruwa. A je gare so a ezeke son kaife, gafarta malamani na tambaya. In mun tarar da gulaben son kaife, ka tambaye ni ba ni rufe maka al'amura ne da tashin duniya, manyan birane za su siyo ciri. To ko na ƙauye mai zance maku, jama'a ta taru taruntuma ta gabar suna macewa da yinwa ga kishi. Tafiya ake yi ba guzurin wuri babu kayan kabara taya, tafiya ake yi tafiyan ya da kai. Ba ma sauki sai gindin ice, tafiyan da ba damu a wurin wuni, kuma babu girki ko an kwannawa. Tafiya ake yi ba kwan lafiya komai sanin da ko kai sai dai ido, babu mai akuya ba tunkiya. Babu mai ka ya kan jakuna,
babu ɗan ɗinya ba ɗan kaɗe babu tsada ba gwandan dawa rannan abin tausayi mai dukiya da mai iyali in ji ɗan fodiyo mafiyinsu na nan mai son duniya wahalansa ta fita kowa a kaurara manyan birane ba sa watsuwa sai an yi ba sa doka an kaɗe ba saraki ba mai dukiya da mai talauci doka daidai ake dukkan mutane sun kankan dare babu mai iya tare ɗan tudu fitinu da za a yi shehu ya ce mana sai maloman sonna ba so sauraba Allah ta'ala mun roƙonka ne in karka kai rayin mu a kwanukan fartami ukun ji aya ta faɗa wa an seto ko kawai ta buge uku cikin masallaci da jana'iza da wurin karatu ba a zantuka ai malami na malam dan iya in zuciyarsa gani kwara ba ido ya ce abin da shike sa ai fari su 13 zanzana maku farkon su zalunci na sarakuna Kanada take faɗa gun maluma amure da yadda Allah ya hana in ya yawaita yana sa ai fari shegu izan sun yawaita a duniya jarabu so kan rika sabo ko duniya do da masu ludu da mai yin maɗigo da masu bata budurwa da yan dara ɗaukan kitabullahi da jannaba shi ma yana sa ai tsananin fari wannan fadance ba na musu ne kowa ya musa ya duba iza waka la ya masa ho illa ramadan haruna kunje ayan hanin ɗauka ta sa malam ya ce mana kabarin muminai idan ya burme yana sa ai fari rashin zakan noma da na dukiya in ji malam na sa jaraba jama'a musulmi idan suka yaki kai so na kashe juna na sa fari taho amini in magazance in je malam bawa ba zan fare kaje ka dorar ba wata fargaba dan kau ba tunasa ba ƙarya bane kaje ka ɗora ba wani fargaba don babu mai ce wa ƙarya kake shiddan ibada ba su zuwa bugen da ke bukata sai da niyya farkon su ibadan jahili ba ta kaiwa wurin da ake zuwa da mai riƙon kazan tsafi kuma da mai barin matansa tana feta in yi ibada ba ta wurin zuwa da mai riƙon kazan tsafi kuma da mai riƙon kazan tsafi kuma komai mai ƙera ta kare kai nasa da mai raɗan wani mai zinɗen wani in yi ibada ladan ba yawa haka na ibadan mai daudan zina komai yawanta a rabe ta kan kashe malam haruna jikan bagari dan makarantan haji abubakar maraba bakwai ne cana gida nasa Allah ta'ala yayi masa gafara shi yayi mana zancen addu'a
da ba ta kaiwa agun amusa tata mai cin haramun do da karahiya addu'a ta sa ba ta wurin zuwa bayin ta'ala sun mata shamaki ba ta san shiga ba ta ɗaiɗai ce dawa roƙon yawan rai ba ka hayewa kwanakin da kai maka don kai addu'a ƙaddara ba ta jin addu'a ko kaki barci na kwanan shekara mai yin tsafi na addu'a ba a yake yi dama ya bari sada mai zina in yi addu'a ba a yake yi dama ya bari hakanan du'a'in mutum azzalumi iyakacinta a ɗakin duniya shehu bakin ruwa malam umaru shi ɗan nufawa ne da yawan shina shi ya gaya mana goma mahaukata suna da wauta ba su don hankali farkonsu mai ganin rami a cikin dawa ya ruga hannu wawan duniya har da mai auren mace tsohuwa domin ya ƙaru ba zai ƙaru ba kana mutum wofi solo biyu ya amure mata ya kwan a gida nata kasa da mai tafiya mai nisa har ai ruwan bazara baya gida da tajiri mai tarin dukiya ba gidansa a birni sai dawa da mai amuran mata da agola guda biyar ya fi son hauka baya shawara da mai amaryan mata da zane bakwai shi kawo a tsumma ya yi aikin kawai amure na baiwa yana da bakin ciki mai yin sa yaƙi ya ce gida nasa mai ƙaryatawan zance na tsoro ya ɗau ɗabi'a da ba zai tsira ba ku bar shi wawa rana na zuwa in kwaga kansa a saura an ƙire ai 300 wauta ta cika kowa a bashi 30 ɗinasa in nai tunani na malam manzo a can a dafao na ko kan rashi masu yara kusa makaranta ko bar sakewa kwaiwa aji nasa ai abin nan ba na faɗa bane a cikin mutane girma ya zube ɗan musulmi a ce yayi fatiha ya kasa kaiwa ya girman kwabo masu iko su sa masa kayan gwangwala ya kai azara ya yi wahala ta kai inda alfadari ko jakuna so sata ya ka harbe renin Kano kusan abin nan ba aibi ba ne har ga Allah ba wata gara dama mai shiga wuta ba wata tambaya dan an wahar sasa ba aibi ba ne mawahalata ɗakin duniya ba sa ibada Rahim sallallahu ala nabiyil karim bismil ilahi waƙa na nufi Allah ta'ala ka ban buɗi nata gangar wa'azo za ni kiɗe nata don masu barci su falika su jiya kusan matacce ba zai farku ba ko da ana buga gwamron tambura zance gare ni ko karkada kunnuwa yana da amfani in kunjiya
Dan ba ni ƙarya ba na tsegomi sai na je na gani, ba zan ƙage ba, ai batun da zane ba ƙarya ba ne. Dan malamina shi ya faɗa mani, suna karatu cikin hadisai da shi da malam bawa bazan fare. Ya ce da Ahmadu zani gaya maka abin da na ji wurin Malam Hassan. Malam Hassan kau ya ji ga Adamu, shewa Adamu ya ji ga Salihu, shehu Salihu ya ji ga Hashimu. Shi shehu Hashimu Gwamman Tukur. Wato waɗannan abubuwa da wannan malami ke ji ga wannan ke ji ga wannan, wato al'amuran ƙarewan duniya ne da kuma na sha'anoni wato wanda yake na birkice duniya, shi ne za mu bayani a kai. Mamman Tukur kawai ya ji ga ɗan hawa Osmanu Fodiyo, Shehu Mujaddadi abinda ya ji wurin ɗan Fodiyo. Oban rofa oban isan kwari, ya al'amurra manya na zuwa shi zangaya maku tun ba mu ƙaura ba. In kai na gane ka ba ka son rufi, zan ma wasiya na ba ya so zam jiya, ya ce da shi wata rana na zuwa. Duniyan nana za ta tabe rikita, gabar da yamma gurbata take, arewa har kudu za ta hau dina. Gafarta malam ni dai tambaya, me za ya sa rikicewan duniya, madalla ɗana kai mani hankali. To zanga ya masa babba mai yawa, zamanin rikicewan duniya in ya kusanto kowa ya shina. Ka ga manya sun saki gaskiya, maluma kuma sun take shina. Wato a nan gurin za mu yi bayani yayin da ƙarewan duniya ya zo, to sai ka ga wato manya sun saki gaskiya ana gudunta ba a so sai ƙarya. A lokacin nan ne aka ce mana kuma su malamai wato za ka ji suna faɗan magana wato na gaskiya a baki, amma can ƙarƙashin zuciyarsu wato ba komai sai shegantaka. A wannan zamani ne aka ce wato idan ka ga ƙara mutum ya yi ya samu nasara, to sai mai dukiya. Muddan ba ka da kuɗi aka yi ƙaranka, to ka shiga uku. Idan ƙaran na ɗauri ne, to ba abin da zai raba ka da ɗauri. Idan kuma na tara ne, to sai an maka. Idan kuma mai arziki ne kai ƙaran shi, to wato sunanka wahalalle. Wato sai haka kawai wato malam in ya kwashi dukiya ya je ya baje ɗan wannan tudu, ya yi maganin wannan ɗan tsibiri, ta ga ya da yana bubuɗe ido ya samu nasara. Amma a halin ƙarshen duniya fa, in ka ga ƙara sai mai dukiya, in baka koroɗi kai ke ko zukure. A gurin saraki a ɗebe tausayi kuma ba a dala ƙarshen duniya. Ka ga mata yara ƙanƙana daɗa sun ke amre, sai yawo suke wato kaji. A wajen ƙarshen duniya za ka ga mata ƙanana wato sun ki aure, sai yawo na gantalin ba gairar ba dalili. To karka ce abin ya tsaya a wato ƙananan matan ne, a'a. Za ka ga dattijuwan mata da shekara 40 ko 35 ta samu 'yan fatocin mamanta malam an gama da goriba ko burodi, sun sami wato wani tsumma wai shi rigan mama an ci kwikuya, an tada su sun yi luku-luku. An sa wata riga na shiga duniya wa ita sikirati, ga wani fatala wai shi ile gwaggwaro an kima gami da gashin bature,
to shi ne za su shiga gari ma da waɗannan mata suna murure suna kallon mazan mutane wai su ma budurwa ne. in ka ga mata yara ƙanƙana sun ke amre sai yawo suke in ka ga amre ba yardan wale kuma babu yadda shegu sun yawa gun mutane amana ta kaɗan sai faha'in shi zai yawa har ba aiki daidai sai na tiyar sai ko na asha shi ne zai yawa ƙane da wa nasa sai gaba suke kamar musulmi da kafiri ba shiri babu mai girma sai fasiki sai ko shaki shi ke walada muminai ko a wannan zamani ai ba so girma ko da kankane zamani ne in ji mujaddadi babu mai tausayin wani ya gaza babu alkhairi ba niyya ta sa wato kaji a nan gurin ana ce wai wato ƙananan yara da manya za ga kowanne sai mugun kulli wato ba alkhairi a zuciya wato za ka ga ƙane da wa suna gaba ka rantse da Allah musulmi da kafiri ka ga ɗan uwa bayi son ɗan uwa makoci na bakin ciki da makocin shi aboki na so fitina ta tashi akan abokin shi a ce wato shi ma aka samu labari a bakin shi babu alkhairi ba niyya ta sa a cikin zukatan manya da kankana zamani ne na daɗin fasikai mumine ko waza so ta gayyara ba aikin daidai sai na tir sai ko na aisha shi ne zai yawa ƙane da wa nasa sai gaba suke kamar musulmi da kafiri ba shiri ɗan uwa ko ɗanwa ko ƙane in ka ga ya masu zance ba su yi kwanaki na aliya a tsaitsaye ɗan cikin ma sai an ratayi ake ai kwanaki na aliyan duniya babu mai zamnawa lafiya duniya duka ta zama na babu inda gurin inuwa take wato kaji a nan malamin yana ce duniya ta zama rana wato abinda ake nufi da gurin idan wani matsuwa ya same ka ko kuma wani halin harkan gida ne ko kuma wani wato suna ne ya auko maka baka da yadda za ka yi to da zaran ka tuna ai wani dan uwana ne yana da dukiya bari in kai kuka na gare shi ko ko wani makoci na ne yana da akwai ko kuma wani aboki na ne yana da akwai da zaran ka je ka ce salamu alaikum sai ya ce wa alaika salamu idan ka ce na zo gare ka ne bisa halin wani larura ya koro ni gare ka sai ya ce to sai ya zauna ya lafi ya kashe kunnin shi malam sai ka gama gaya mashi tsiyanka da arzikinka wato ya ji tukuna maimakon ya taimake ka ai ba mutumin zamani kenan ba sai ka ji ya shiga bullo maka da larura ai wato mutane suna ganin kaman da abin ne irin da ai yanzu ba shi sha'anin durufin asiri ne na Allah ga larura kaza a gaban shi ga larura iri kaza a bayan shi idan dai ya so gaya maka wato irin tsura wanda yake ba zai baka ba malam sai ka ji shi ba ma rana bane wuta ne gumma ka gudu ka bashi guri duniya duka ta zama rana babu inda gurin inuwa take wurin da ke tsammanin gaskiya ga maluma aka tsammani na ta malamanmu na ƙarshen duniya sai faɗan baka ba aikin ba ne wato a nan gurin kuma ana yin bayani ne akan wato malaman ƙarshen duniya su kuma sai ka ji suna faɗan gaskiya malam amma duk a baki ne can zuciyansu ba komai sai shegantaka yaran da kuma za a yi a nan ƙarshen duniya
mun samu labari ba za su rika tausaya ma mahaifa ba za su ba su ci da sha ba, kai su ma je su gaishe su wato da baki, to abin gagara zai yi. To idan ko ka lura a halin yadda sha'anin ke tafiya, yaran na yanzu malam ba ma wai su ba iyayen nasu su ci ba, da uban zai sakaci da ɗan dukiyan shi sai su zambace. Yaran da za a yi a ƙarshen zamani ba su tausan mahaifa na jiya, dan ba tufatarwa ba ci da shagai su wara ba kamata gagara. Abin da za a yi jibi na jiya a ƙumtata shi ya komo ƙanƙane. Za a ɗebe albarkar ƙasa wurin da me 70 ba a 7 mai dukiya a hana masa godiya. Wato kaji bayani a nan, mai dukiya an ce mana za a hana masa godiya, wanda kuma ba shi da dukiyan to za a hana masa dangana. Da zaran mutum ya tafi halin naira 1 ta gagare shi, idan Allah ya taimake shi ya ga ya mallaki naira 100, maimakon ya gode ma Allah ya koma inuwa ya ci naira 100 shi ya san a duniya yake, a lokacin nan kuma wato guri zai tashi, ba abin da yake so sai naira 100 nan wato su kai naira 1000. Wato su sallah su salati da yake yi duk sai ga ya rage kokari. Da rana ana ga gauniyan a sai wannan a sayar da wannan, wato in dare yayi kuma ana lissafi, su dan kiyamul lailin shi da wurudin dare duk ya watsar ya bari ana neman dukiya. Shi kuma marai akwai da aka ce za a cire masa dangana, shi kuma da ya waiga ya ga abokin shi da suka taso tare ya mallaki naira 100 shi ba shi da ko daya, shi ma idan ya fi gidan guntun gajeren wandon shi da taguwan shi sai ya ce inda arziki ke ko da tsiya ko da arziki shi ma sai ya yi. Mai dokiya a hana masa godiya, mai babu ko a hana masa dangana. Mata a ɗebe kunya da bin miji a bara su watse a ɗakin duniya. Da yawan husuma ana kashe kawuna, da yawan fushi kuma ga zambar gihi, a yawaita dillalai maciya riba. A yawaita dillalai maciya riba da rantse na ƙarya dallaso. Da yawan ma'auna a ƙarshen duniya kullum maroƙa sai ƙaro suke, wato masu ci ba wahala. Yaran da za a yi a ƙarshen duniya gurin su dai su yi manyan riguna. An ce karatu sun ce sun kiya sun ɗau adiko za su ƙasar jaba. Har sun yi ɗan wandonsu na bojuwa, daga bojuwa suka ga alebura. Wato kaji wurin maganan wandon bojuwa ɗin nan mun sha karanta shi mun rasa irin yadda wandon bojuwa yake, sai muka ɗauki irin tinkirin wandon nan wanda ya wuce ƙwabri shi ko bai kai gwiwa ba, to shine wandon bojuwa. Ashe malam duk ba shine wandon bojuwa ba, da yake yanzu Allah ya kawo mu zamanin ganin wandon bojuwa, to yanzu muke ganin wandon bojuwa. Ga nan samari suna ɗunka shi masu ƙafa baga malam, an zauna an sa musu sunaye daban-daban. Akwai wani wandon da ake kiran shi wai shi bagi, akwai wani wai shi tankwab, akwai wani wai shi magazan, akwai wani wai shi fantalo. To duk wando ne, shi ne za ka ga samarin zamani malam sun ɗunka shi, an kawo wani kafurgumin takalmi malam mai tsinin duga-dugi, ga ƙaton goshi wai shi sakadale. Shi ne za ka ga mutum ya kafa shi a ƙafa, to duk wanda ya sa sakadalen nan ba dama iya tafiya fi sabilillahi, sai ka ga yana tafiya yana kwandarewa yana lankwashewa karan tsaye da Allah gurgu, wai shi ya sa sakadale. An zo an bar su ma mai yawa a kai, ga wani saje malam an kawo shi daidai gindin kunne an mishi wani kege kaga mutum ya aje gasusuwa kamar burgu, wai shi wai sajen Jamus. To wannan sajen duk wanda ya yi shi malam samu ka gan shi a makaranta da wuya. An zo an yi wani gashin baki wai shi majinan gwamna, an aje wani ɗan siririn gemu wai shi gemun afika. To shi ne za ka ga samari suna yi,
sun yi ɗan wandonsu na bojuwa daga bojuwa suka ga alebura. Ba karatun rasa dukiya su ne rayi, su ne ‘yan fashi batun da na ji wurin Malam Tukur. Shehu na dabe mutum mai hatara. Ni za ni ɗorar ba wani fargaba don kau bato nasa ba ƙariya ba ne shi ya faɗa mana zancen duniya. Na birke ta nasa ya ban razana. In duniyan nan za ta birkita maciya amana ne za su yi yawa, malam ya ce da karantar maluma. A zamanin gurbatan duniya za a yi fataucin neman malamai, wato kaji a nan gaba, wato za a rasa malamai. Abinda zai kawo rashin malaman kuwa, wato su dai wanda suke da ilimin tsufa wato da mutuwa yana dacewa da su. Yaran da ya kamata su kuma su taso su nemi ilimi, to suna da bagi a ƙafa sun ƙi neman ilimin. To, idan aka shafa masu ilimin ba su, yaran da suke tasowa kuma ba su yi ba, ai kaga sai a rasa kenan. To har idan ana neman malamai wato za mu faɗi waɗansu garuruwa masu nisa wanda kafin sai an je a same su a gurin, da ƙyar ma za a samu. Za a yi fataucin neman malamai a can zuwa gaba in ji Malam Tukur, in an gabar ne a jedi kuwa, in an yi yamma a je can caga, in an wajen kudu a je gamdare, in an arewa a je harafa, komai ya ɓaci a wannan zamani. To in ji malam ba zai gyara to ba, kwanaki da ta ruɗe duniya mai rai ya kan ce, dama na mace. Wato kaji a nan gaba saboda ƙarshen duniya in fitinu ya tashi, za ka ga mutum ga shi da ran shi da lafiyan shi wato yana guri dama ya mutu. A wannan zamani ne aka ce mana zaki zai buɗe fiƙoƙin shi kaga garken tumakai ba inda za su gudu. To ko da kaji mun ce zaki zai buɗe fiƙoƙin shi karka zaci zakin na naman daji ne, a'a wato sarakunan ƙarshen zamani kenan. Garken tumakai kuma da muka ce ba su da inda za su gudu, karka ce tumakin na awaki ne, a'a wato talakawa ne. Yayin da sarakunan ƙarshen zamani suka tada shedanci akan talakawa, to talakawan nan fa ba inda za su yi. Idan fitinan sarkin garin ku ya dame ka ne ka gudu ka je wani garin, sai ka tarar wancan garin shi ma sarkin garin fitinan nan ne. Idan kuma ƙasan ne gaba ɗaya ta maka zafi kai tsalle ka gudu ka barta. Fitinan sarkin garin ku ya dame ka ne ka gudu ka je wani garin, sai ka tarar wancan garin shi ma sarkin garin fitinan nan ne. Idan kuma ƙasan ne gaba ɗaya ta maka zafi kai tsalle ka gudu ka barta, to duk ƙasan da za ka jira sai ka tarar fitinar na tsuguna a ƙasan. Ka ji misali kenan. Kwanaki da ta ruɗe duniya mai rai ya kan ce, dama na mace zaki ya buɗe fiƙoƙi nasa. Garken tomakai ba so wurin gudu, izan kai kururuwa babu gudunmuwa ba matsera, ko ka so gudun mai dukiya ya tsananta a duniya. Har babu inda ya kasa ka kai nasa ba su kuni ga mai dali, da shi da mai son ikon duniya. Wane mutane, ka ji a nan mun ce mai dukiya ya tsananta a duniya, mun tabbata rashin dukiya shine talauci, to ba ƙaramin wahala ba ne, amma nan wajen ƙarshen duniya samun dukiya wato shine wahala kuma. Da zaran Allah ya baka kuɗin malam sai ka ga masu neman kyauta na ba gairar ba dalili suna zaburowa, masu kawo jingina su kuma suna dangantowa gare ka, masu zuwa cin bashi su kuma suna isowa. Wato su masu karɓan bashi ɗin nan
wanda duk ya zo ya kallame ka da baki kana miƙa mashi shi kenan in ya tafi baka ƙara ganin shi. Wato su kuma masu kawo jingina ɗin nan idan ka karbi kayan jinginan nasu malam sai ka ga gobe sun dawo sun ce ƙara mini, jibi ma su dawo su ce da tsamani, wato har su ci kuɗin da ya fi ƙarfin kayan jinginan nasu kuma daga baya abin ya zama tashin hankali. Su kuma masu neman kyautar nan na ba gaira ba dalili idan baka ba su zage ka, in ka hana su to tsiyan ya fi kwari, sai a duba wani sharri malam wanda za a manna maka ya hana ka sukuni, ko a ce dukiyan naka na lukudi ne, ko a ce kana da dodo, ga sunan dai sai an duba wani shegantaka da za a maka. Malam Badamasi na soba oban a ɗa'ilo to dan duniya ya ce da mu wata rana na zuwa. Maso dawa sai rumbun ƙasa, mai dami 100 ya nemi 100 ya ƙara a kan 100 don mun je tsadan dawa na zuwa, kun san talaka ba zai dawa ba. Wato kaji wannan malamin shi kuma yana mana bayani ne akan sha'anin dawa. Ya ce mai dami 100 ko kuma kana da buhu 100 ne to ka nemi wani 100 ka ƙara akan 100 ka adana, domin nan gaba tsadan dawa na zuwa. Gaskiya ne, mu kam ko yanzu mun ga tsadan dawa, domin a zamanin da muna ƙanana mun sha sayan mudun dawa taro zuwa taro da 100 zuwa kwabo 4. To amma a yanzu a waɗansu bararraki nan ba da nisa ba da suka wuce mun rika sayan mudun dawa su le 2, muka rika siye 2 da taro, ya zama 2 da titi, kai a takaice da sule 3 mun sai dawa. Ka san mu ko yanzu mun ga tsadan dawa. To an kuma ce idan mutum ya sami dawan to ya adana ya ɓoye, in baka ɓoye ba wato sarakunan ƙarshen zamani malam, kai a ce gidan talaka da dawa malam gidan mai sarauta ba shi, ai ka san baka da sukuni. In kun san talaka ba zai dawa ba in maso iko ba so da sallake, in ji mallam ya ce mana banda sakewa. Ha ba samari alhimman shiri, a cikau dabara a san kasa kaifi da daushe tsini, fama na zuwa sai an yi gayya mutum 80. Wato kaji wannan malamin shi kuma yana yin gargaɗi ne bisa a nemi maganin kau dabara da kaskaifi, saboda nan gaba fama na zuwa. Wato mun samu labari a nan gaba idan za a je cin kasuwa ko za a je wani ƙauye sai an haɗu mutum 80 sannan a je lafiya a da lafiya, amma dun ku 10 ko ku 20 sai yan fashi sai muku jadduka ku kwace muku kaya. To idan ko ka lura in banda gwamnati ta da adalci tana walakanta masu fashi da makami, kai mutum 10 ko 20 suna cikin mato guda ɗaya ya zaro bindiga ya ce kowa ya zubar da kayan shi ya tsallakewa zai tsaya. Sai an yi gayya namiji 80 aje a dawo, sha'anin duniya faɗa ta malam ba mai musunata. Sai jahilawa wofan duniya kada ka taimaki mai yin gardama. Rashin gani nasa sai rai ya gaza, in ji malam ɗan abadon ra'u oban jonai do fitilun duniya, shi ya mana zancen duniya. In za ta ƙare fitinu sun yawa, fitinu kau ba za ta auko ba sai duniya dau ta yawa, kaga amre ba yardan wali. Kuma babu yadda shegu sun yawa, in ka ga yara su ne shugaba komai so aika ba mai ce bari. A ji wani abu kuma da zai kawo ƙara lalacewan duniya. Yayin da ƙarshen duniya ya zo za ka ga yara ƙanana wato su ne shugabanni, jahilai kuma an ɗauke su ne wato kuma manya a gari. To kai an ba yaro shugabanci ga wautan ƙuruciya ga rashin hankali, abinda duran shi ta shata mishi wato shi zai rika cinna jama'a a kai idan sun kiyata da fitina a kansu. Shi kuma jahili ya zauna ya yi katon naɗi ya sa riga sai ta ganin shi kamar abin arziki ne.
da zaran wani fatawa ko tambaya ya samu sai a ce a je wajen shi. Idan an je wajen shi an tambaye shi to shi kuma ya ce bai sani ba, yana gudun kar girman shi ya faɗi, sai ya duba wata amsa wanda ta dace da tambayan sai ya ce kaza kaza ne. To dama su mamma tambayan nashi duk duhu ne ke dukan duhu, jahilan ne, sai su je su yi ta aiki da kaza kaza nan da ya faɗi, ba za a yi aune ba sai a ga an nisa tsakanin fata da hallaka. Jahilai ne ke manyan gari a zamanin rikicewan duniya, in ji Mallam ɗan Abdurra'u. A can zuwa gaba za a yi maluma, sun karatunsu mai tarin yawa suka tsiri gafa da karatun ya nutse. Wane mutane? Su kuma malaman ƙarshen duniya sai su karatun nasu mai tarin yawa, ga ilimin hisabi, ga ilimin hadisatu, ga ilimin far'i, ga mandiki, ga sanin li'irabi, maimakon su zauna su tara baƙi da 'yan gari wato kuma har 'ya'yayensu a yi amfani da ilimin nasu a'a. Da zaran sun ga ilimin ya samu malam sai su shiga tsalle-tsalle, sai kai huska fada. Da zaran an karbi gadansu a fada to can za su lalace suna kudayin miyan fada. Kaga ƴaƴansu sun taso sun yi zandan su ba su da ilimin, babansu ya ki zama ya karantar wato bare su samu, yana can fada yana kudayin miya. Sun katunsu mai tarin yawa suka tsiri gafa da karatun ya nutse, wannan karatu bai amfana ba. Yayi talgaro yayi fauti an rasa, ɗansu bai yi karatu gunso ba sun kasa zamne suna kwaɗayin miya. Malamai hudu malam ya ce mana su za su ƙare na kuka wuni, mabuga hisabi da masu fara'ili. A tashi nema ai tafiya wuni, da masu tauhidi da mahaddata samun so zai yi wuya sai na diran. Malam ya ce mana dujal na zuwa. Mun samu labari a nan gaba kuma shi kuma dujal zai zo, amma fa kafiri ne, zai zo ya mallaki duniya zalla, domin dama an gaya mana mulukul arli a cikin mutane su shida ne. Idan baka san mulukul arli ba wato wanda suka mallaki ƙasa, ba mutum ya mallaki wani tunga ko ya mallaki Najeriya ko Ghana ko America ko Rasha ba, a'a, wato ya mallaki duniyan gaba ɗaya. In ya kafa doka ko oda wato shi za ta yi ta aiki da shi a duniya. To waɗannan mulukul arli da muke muku labari guda hudu sun yi saura guda biyu. Guda hudun nan da suka yi biyu musulmai ne, guda biyu kafirai ne, wanda kuma suka rage nan gaba baya ba su yi ba, ɗaya kafiri ne ɗaya musulmi. Wato annabi Zurqallaini da annabi Sulaimanu sun mallaki duniya gabar da yamma da arewa. To kaga ku su musulmai ne. Kafirai kuma mun samu labari wato Namaruzu yayi irin wannan mulki da shi da Fir'auna. Sai kaji guda hudun da suka yi kenan. Wanda suka rage nan baya kuma wato Dujal zai zo ya mallaki duniya duka. Kuma wato Mahdi zai bayyana, shi kuma zai halakar da shi, wato shi kuma ya mallaki duniya. Adam ya ce mana dujal na zuwa za ya zo ya sarauta a duniya, Mahdi da Isa ma za su zo domin so gyarta abin da ya birkita. Nan ne musulmi za su tattara malaman son na bawansu ba, malaman bid'a ne kamusai. Ba karja ka sai hanji ka zuba, malaman bid'a ne kwaguwa sun karkace wata farkin annabi, sun ga aya sun ki faɗa nata, kuma sun yi mata sun ki tsari nasu. An ce wa ƙarna ya kaɗa kai nasa, ni ba ne baiwa ba na yin tsari, don ba ku yanga mai ɗebo ruwa. Ta je ta daji ta ɗauko min ice, ya yi zance da ba shi da hanzari, ba
shi kaiwa wurin da ake nufi. Wato anan kuma ana yin bayanin irin mutanen ƙauye ɗin nan ne, malaman ƙauye wanda ba su tsarin matansu da kuma wanda suke cikin garin. Wato idan aka ce me yasa wane baka tsarin mata, sai ya ce ai shi ba shi da kuyanga ne ko baiwa, zamanin da baiwa suke kenan. To a yanzu wato sai su ce ba su da yaro ne wanda yake zai rika ɗebo musu ruwa ko ya je musu itace, shi yasa matansu ke fita. To shine aka ce yayi zance ba shi da hanzari, da yayi tunani zamanin da sarakuna ke sa a je diga zuwa saran lamfo, idan baka da baiwa ko yaro ai da kanka kake zuwa. To kaga an mashi umurni ya je kayan itacen da ɗebo ruwan da kanshi kenan. Ya yi zance da ba shi da hamzari, ba shi kaiwa wurin da ake nufi, ɗaukan azara da saran gwangwala. In ba ka bawa da kanka kake zuwa, wanda ban yi tsarin matansa ba ko yayi ibada, ladan ba yawa ya shuka gero a saimo gargari. Kaji wanda ba shi tsarin matansa, idan yi aikin ibada ba dai za a hana shi ladan ba, to amma fa ba yawa. Wato kamar zamanin ruwan damina ne, idan ya sauka mutane suka je suka yi shuka wato a wuri mai kyau mai taki da yalwa, shi ko sai ya je ya samu wuri saimo kuma jan gargari ya noma a gurin. Kaga yayin da girbi ya zo, mutane suna girbo dawansu da geronsu da kai shima shi sai ya je tar da nashi gero da dawon mala yan tsumburarru jajaye, dan kan nan kamar cin da ba wani abin zai girba na albarka. Ya shuka gero a saimo gargari, da ya tashi gerebe da kyara yayin rungume, ai biyu na Ibrahim ya yi tsari. Dan ya tsare mata ta Saratu, wanda ke kamanan ceto nasa, ya tsare mata ta Aisha, wanda bai yi tsarin matansa ba. Rantse ba zai ga Muhammadu Mahadi ba, tsari kusan sunna ne wajibi. Muwakadi ne musulmi kunjiya, na kata Salihu na zuwa domin ta tona asirin duniya. Wato ko da kake ji ana bayani cewa wajen ƙarshen duniya za a gane ɗan wuta da ɗan aljanna, har a rika kiran ɗan wutan ɗan wuta, to bari ka ji yadda sha'anin yake. Mun samu labari na kata Salihu za ta bayyana idan wato ita ne taguwa, ko ba gane ba wato raƙuma kenan. Ita kuma wannan taguwa ba domin bayanin ta yana da yawa ba, da mun dan ce wani abu kai, domin zamanin da Annabi Salihu ya rika kiran jama'an shi su kadaita Allah, su amince cewa shi manzon Allah ne, wato suka ki. To da ya nace masu haka, to sai suka nuna mishi filin wata fa, suka ce to ya roki Allah taguwa ta tashi, idan ta tashi su kuma za su yarda shi manzon Allah ne. To Annabi Salihu ya roki Ubangiji wato taguwan ko ta tashi. To kuma sun ce wato in taguwan za ta tashi tana da ya. Suka yi ta kawo dai misalai, wato kanta ya zama ni zinari, gashinta ya zama dalla kuma ya zama na almiski ga nan. To abin duk dai ta tashi da wannan irin sura. To sarkin shi ya so mu ba da gaskiya cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna salihu rasulullahi. To kuma wato wani washi kudar shine wato suka soke taguwa, suka bi dan za su kashe shi kuma ya gudu ya je ya fada inda aka tada uwan nashi wato ya bace a nan. To mun samu labari ita wannan taguwa ita ne za ta tashi nan wajen karken duniya, idan ta shafi kafiri sai wato wani baki ya bulla a goshin shi, wannan baki sai ya ta baki har ya zama baki kirin kamar yankin dare. In kuma musulmi ne ta shafe shi sai wurin ya zama fari fad, ya ta fari wato har ya zama fari fad. To shine aka ce mana wato za a rika kiran za a taru wato gida daya, sun san kafirinsu sun san wato mumininsu. To ta yadda abin zai faru kenan. Na kata Salihu na zuwa domin ta tona asirin duniya, in ta taho za ta bayyana ɗan wuta da ɗan gidan aljanna a duniya. Ajuju wa majuju suna zuwa kankana na da manyan kunnuwa,
masu ɓarna ne bayan ƙasa. In sun gabace gari sai yayi ciri kana ɗulo shamsi tana tafe. Wato bayani ko akan Yajuju wa Majuju, wato mun samu labari su waɗansu fitinannu ne masu kuma yawan ɓanna ne. To lokacin da annabi Zurƙallaini wato ya tafi wajen jama'an da suke makotaka da Yajuju wa Majuju, to sai suka ce mashi Zurƙallaini ya taimake su ya yi katanga tsakaninsu da Yajuju wa Majuju domin sun dame su da ɓanna kuma ga su da yawan haihuwa ga yawa. To sai annabi Zurƙallainin wato ya wani ginin katanga tsakaninsu. To wannan katangan da ya shiga tsakaninsu mun samu labari kullum Yajuju wa Majuju suna zuwa su haƙa katangan sai sun kusa busawa. Sai wato helumansu he shugabansu kenan sai ya ce ku mu bari sai gobe ma ƙarike mu shiga duniya. Idan dare yayi sai Allah ya maishe da wurin kamar ba su haƙawa ba. To kullum a halin haka suke, to ran da shugaba to Allah ya bashi iko ya ce ku mu bar shi haka nan ji gobe in Allah ya mun zo ma a ƙarika haƙawa, to sai su zo su tarar da shi yadda suka bar shi haka yake. To idan sun busa sun shigo duniya to kuma fitina ya tashi kenan. Jawabi kuma akan dulu'i shamsi, mun samu labari wajen karken duniya wato sai an kwanta bacci sai aga ana ta zuba darare ana ta dare wato gari ya ki wayewa. Amma ma'abuta kiyamun laili da masu tashi su yi wuridi da daddare su sun san daren, za su tashi su yi sallah su yi wuridi su koma su kwanta, da tashi su yi sallah su yi wuridi su koma su kwanta. Amma ga falallu da jahilai su ko suna ta bacci abin su malam, sai sun yi baccin sun ga gari ya ki wayewa sai su tashi a gigice, a'a kai wani irin dare ne wannan. To a lokacin nan kuma nadama ya tashi sai ga an shiga jawo buta ana figo buzu da carbi za a wato masallaci roƙon Allah wayewa. Da zaran sun kama hanya masallacin sai ba su yi aune ba sai su ga rana ta bullo ta baya. An sani wato rana tana bullowa ta gaban ne kuma sai ta bullo ta yamma ne, idan ta tafiya ta zo tsakiya to sai ta koma. To dole da rana ta yi wannan tulu'i to an rufe kofar tuba kenan. Idan an sami mutum yana kafirci ne to ko ya yi nadama ya zo ya yi sallah ya yi azumi na shekara da shekaru ya yi aikin banza wato alkalami ya bushe, an riga an rubuta shi na a kafirin shi. Kaji misali kenan. In ɗulo shamsi tana tafe rana ta hoda a yamma ta yau gabar wanda ya kai wannan kwanaki. Abo shakka ya ga abin ajab, ku ’yan uwa na mu bar wani jinkiri maza mu ba mu bar wata shawara in kun ki zance na ba ku tuba ba. Wallahi ƙofa za a rufe ta ne, mai dare dawa ya yi kwanan waje har ya soke ƙofar ba ta buɗu ba in an rufe ƙofar nan najiya. Khairan da sharan doka daidai suke, ko ka yi sallah da azumin shekara babu lada ko da ƙanƙani dukan ibada da aiki salihi. To an tsare su ba son wurin zuwa, baicin waɗannan ga tsananin fari ruwa ya kame ba zai sabuka ba. Mun samu labari nan wajen ƙarshen duniya za a yi matsanancin fari, wanda manzilan damina musamman zai sauka da ƙyar za a sami ruwa ƙwaya ɗaya ko biyu ko a rasa ma sam. Usman Fodiyo baban Abubakar Oban Buhari Oban Malam Hassan shine ya ce wata rana na zuwa. Ruwa ko jamma ba zai samu ba. Gwalabi da tafki masu yawan ruwa a je gare su a ezeke son kafe gafarta malamani na tambaya. In mun tarar da goda ben son kafe ka tambaye ni ba ni rufe maka. Al'amura ne na tashin duniya manyan birane za su siyo ciri. To ko na ƙauye mai zance maku jama'a ta taru ta runtuma ta gabar. Wato mun samu labari nan gaba a cikin alƙaryu za a yi basasa, abin da ake ce mishi basasa shine buge-buge.
wato idan mutum ya mallaki dawa su shinkafa su tunkiya zuwa kaji sai an buge shi an canye tukuna sannan sai a zura da gudu wato tsoro ya fada a zuciyar mutane a gabas wato wai za a nemi tsira shi wannan gudun da ake yi ba a ma san inda za a bane ga dai bayanin muna ci gaba. Jama'a ta taru ta runtuma ta gabar suna macewa da yin ga kishi tafiya ake yi ba guzurin wuri. Babu kayan kabara taya tafiya ake yi tafiyan ya da kai. Har ba ma sauki sai gindin ice tafiyan da ba damu a wurin wuni. Babu girki ko an kwannawa wato kaji an ce tafiyan da ba damu a wurin wuni bayan mutum abin da duk ya mallaka an buge shi an canye da matsiyaci da mai sarauta da wato da mai arziki mana duk an zama wato daidai duk an zama guntaye kuma an zura da gudu wato an shiga daji ana guje-guje wani neman tsira saboda wahalan wannan guje-guje za a ga ɗan tudun da bai wuce tsawon garwa ba an kasa ketare shi nan za a tsaya har a mutu ka ga mutum ka san shi ya san ka amma ka ce mishi kwan lafiya ko kuyi magana abin ya gagara saboda wuya kai da shi sai ido. Tafiya ake yi ba kwan lafiya komai sanin da ko kai sai dai ido babu mai akuya ba tunkiya babu mai ka ya kan ja kunna babu ɗan dunya ba ɗan kaɗe babu tsada ba gwandan dawa rannan abin tausayi mai dukiya da mai iyali in ji ɗan fodiyo mafiyin sunanan mai son duniya wahalansa ta fita kowa kaurara wato kaji a cikin halin wannan guje-guje an fi tausaya ma mai dukiya saboda me an ga tsakanin gidajen da ya mallaka su motoci su dan dukiyan shi da ke banki da wanda ke gida har gashi ya tsallake ya gudu wato an zo ana wannan guje-guje na ɗawainiya da shi malam mai iyali kuma ya gudu ya bar iyalin nashi bai san inda iyalin nashi suke ba su kuma iyalan ba su san inda yake ba. Manyan birane ba sa watsuwa sai an yi ba sa doka an kaɗe ba saraki ba mai dukiya. Da mai talauci doka daidai ake dukkan mutane sun kankan dare. Har babu mai iya ƙetare ɗan tudu fitinu da za a yi shehu ya ce mana. Sai maloman sonna ba so sauraba Allah ta'ala muna roƙonka ne. In karanka kan raye mu a kwanukan fasitami ukun ji aya ta faɗa. Wato a nan kuma za a yi tsawa ne bisa wajaje hudu wanda ba a yin magana a gurin. Duka masu yin magana a gurin wato mala'iku suna la'anansu ne idan baka san la'ana ba shine suna tsine masu albarka. A wajen da ake yin karatu kai kuma ka ƙi jin karatun ka tsaya kana surutu ko kuma ana hadisi ko mutum ya shiga cikin masallaci ba don ya sallah ba don ya salati ba ya shiga ne kawai don su yi taɗin duniya da wurin da ake yin jana'iza mutum ya kwaso taɗe-taɗe na duniya to duk mala'iku suna la'anan su ne. Fazata mai okun ji aya ta faɗa wa an seto ko kawai ta buge uku cikin masallaci da jana'iza. Da wurin karatu ba a zantuka malami na malam ɗan iya. In zuciyarsa gani kwara ba ido. Ya ce abin da shi ke sa a fari su 13 zanzana maku. Wato wannan malamin shi kuma zai yi bayanin abin da yake jawo fari. Idan baka gane fari ba wato shine rashin ruwa saboda kaurin laifin shi ke kawo haka. An ambaci farkonsu zalunci na sarakuna wato shine firge ma talakawa 'yan gonakinsu da ɗan gidajensu wanda sarakunan ƙarshen zamani za su riƙa yi to ga dai bayanin
Farakon su zalunci na sarakuna kana da ta ke faɗa maluma amure da yadda Allah ya hana. In ya yawaita yana sa ai fari shegu izan sun yawaita a duniya. Jarabu sun kan reka sabo ko duniya duk da masu ludu da mai yin maɗigo. Da masu ɓata budurwa da ‘yan dara ɗaukan kitabullahi da jannaba, shi ma ya nasa ai tsananin fari, wannan fazance ba na musu bane kowa ya musa ya duba iza waka la ya masa illal mudan haruna. Kun je ayan hanin ɗauka ta sa malam ya ce mana kabarin muminai, izan ya burme yana sa ai fari rashin zakan noma da na dukiya. Wato kar mutum ya ga yayi wahalar noma wato noman wato hatsin nashi ya isa fidda zakka ya dubi wahalar da ya sha ya ki fitarwa, to shi ma duk yana jawo tsananin fari. Rashin zakan noma da na dukiya in jama'a na sa jaraba jama'a musulmi izan suka yaki kai, suna kashe juna na asa fari. Taho amini in makazance in jama'a bawa ba zan fare kaje ka ɗorar ba wani fargaba. Dan babu mai ce wa ƙariya kake shiddan ibada ba su zuwa bugen. Wato wannan malamin shi kuma yana mana bayani akan ibadan mutum shida wanda in sun yi ibadan ba ta kaiwa wajen da ake karɓa ma bale a karɓa. Wato an ambaci ibadan jahili farko da masu rike kazan tsafi. Idan baka san rike kazan tsafi ba, shine mutumin da duk yake kiwon kaza durgu ko baza kuma ko alhajiya ko mai wake-wake, ba yana kiwonta don in ya buƙaci cin nama shi kama shi yanka ya ci bane, ko kuma in ta kwai ya kwashe kwan ya soya bane. Ya canfa cewa wato ita makarai ne, tana kare mashi lafiya ko kuma tana jawo mashi arziki. To in baka san aje gunki ba, irin a waɗannan aje shine gunki. Abin kuma ba ya tsaya a kaza bane, ya kutsa ma akuya. Wanda duk yake aje da akuya kyalla koko bara kuma irin faraɗin nan ko mai tozali ya ce wato ya aje makarai ne, tana kare mashi lafiya ko kuma tana jawo mashi arziki, wato to duk tsafe-tsafe kenan. Bai kuma tsaya ga shi akuyan ba, har irin ɗan guntun farin zani ɗin nan wanda mata suka raja a kai, wato a aje wani farin zani wai shi na inna. To duk in an aje shi ba don a ɗaura ne a sutura ba, har an canfa wato yana wani kariya ne, to an aje gunki kenan. Farakon su ibadan jahili ba ta kaiwa wurin da ake zuwa, da mai barin matansa tana feta in yan ibada ba ta wurin zuwa, da mai rikon kazan tsafi kuma komai makera ta kare kai nasa, da mai raɗan wani mai zunɗen wani. In yi ibada ladan ba yawa, haka na ibadan mai daudan zina komai yawanta alaɓe ta kan kashe malam Haruna jikan bagari. Dan makarantan Haji Abubakar maraba bakwai ne ca na gida nasa. Allah ta'ala ya yi masa gafara, shi ya yi mana zancen addu'a da ba ta kaiwa agun amsa ta mai cin haramun do da karahiya. Wato wannan malamin shi kuma yana yin bayani ne akan mutanen da idan sun yi addu'a ba a karba. Ya ambaci mai cin haram, an dai san haram inda yake, amma karahiya shine nake ganin da yawa mutane ba su gane ba. Wato kaman a kawo noma a baka tun baka so makafa fatanya a ƙasa baka karɓe kuɗin ka canye, to gashi nan abin ya zama tsaka-tsaki kenan.
mai cin haramun du da karahiya addu'a ta sa ba ta wurin zuwa bayin ta'ala sun mata shamaki ba ta san shiga ba ta ɗai ce dawa roƙon yawan rai ba ka haiwa kwano kan da kai maka don kai addu'a ƙaddara ba ta jin addu'a ko ka ke baraci na kwanan shekara mai yin tsafi na addu'a ba a yake yi dama ya bari sada mai zina in yi addu'a ba a yake yi dama ya bari hakanan du'a in mutum azzalumi iyakacinta a ɗakin duniya shehu bakin ruwa malam umaru shi ɗan nofawa ne da yawan sani wannan malamin kuma zai mana wato bayani akan mutane mahaukata wato guda 10 to ya amci da mai ganin rami a cikin dawai tsoma hannu shi ma mahaukaci ne aiko gaskiya ne mutumin da duk ya ga rami ya tsoma hannu wato inda kunama a ciki ta halbe shi da zaran ya ciro hannun yana wayyo Allah sai aka menene yace ai na sa hannuna ne a ramin nan kunama ta harbe ni to kaga bai da kaje sai kaje ana ce kai baka da hankali ne in shi ya gaya mana 10 mahaukata suna da wauta ba so da hankali farkon su mai ganin rami a cikin dawa ya ruga hannu wawan duniya har da mai auren mace tsohuwa wato irin wanda in an ga tana da kuɗi din nan har da mai auren mace tsohuwa domin ya ƙaru ba zai ƙaru ba kana mutum wofi solo biyu ya amure mata ya kwan a gida nata wato irin masu auren ɗauki sandanka kasa da mai tafiya mai nisa har ai ruwan bazara baya gida da tajiri mai tarin dukiya ba gidansa a birni sai dawa da mai auren mata da agola guda 5 ya fi son hauka baya shawara kaji malamin ya bayani a nan shi mai auren mata da agwala guda 5 wato haukan nashi har ya fi su wato dan damman da ya tara ko kuma yan buhunan shi in dai ta kwaso agololin ta kawo gidan shi wato tana ci agololin suna ci nan da nan za a taro a canye mashi kenan sai dai kuma Allah bai bashi ladan ciyarwa da mai auren mata da agola guda 5 ya fi son hauka baya shawara da mai auren mata da zane 7 shi ko a tsumma ya yi aikin kawai kaga yanzu har zani 50 ana sawa amure na baiwa yana da bakin ciki mai yin sa yaƙi ya ce gida nasa mai ƙaryatawan zance na tsoro ya ɗau ɗabi'an da ba zai tsira ba to ku bar shi wawa rana na zuwa ai kwaga kansa a saura an kire ai 300 wauta ta ce ka kowa a ba shi 30 nasa in nai tunani na malam manzo a can adafau na kukan rashi masu yara ku sa makaranta ko bara sakewa kwaiwa aji nasa wato wannan malamin kuma yana yin gargadi ne bisa cewa masu yara ƙanana to su sa su a makaranta domin a raba su da duhun jahilci saboda mai jahilci ba abin arziki ba ne domin an gaya mana ɗan musulmi muddan a ce ya biya fatiha ya kasa kai wannan ɗa ba shi da albarka wato sai masu gari kawai su dinga dankara mashi kayan gwangwala da azara yana kaiwa Sokoto zuwa Kano zuwa Kaduna wato da shi da jaki to daidai kenan masu yara ku sa makaranta ko bara sakewa kwaiwa aji nasa aiko abin nan ba na faɗi ba ne a cikin mutane girma ya zube
ɗan musulmi a ce ya yi fatiha ya kasa kaiwa ya girman kwabo masu iko su sa masa kayan ya kai azara ya yi wahala ta tsayi inda alfadari ko jakuna so sata ya ka harbe renin Kano kusan abin nan ba aibi ba ne ai har ga Allah ba wata gara dama mai shiga wuta ba wata tambaya don an wahala sasa ba aibi ba ne mawahalta ɗakin duniya su ba ibada sai bautan ciki ana asalatu suna gyaran rufa wato su irin wanda ba su iya kai fatiha din nan wato ba sa da wani himmanta sai gari na wayewa a shiga neman abinci wato su ne za ka ji ana kiran sallan asalatu wato suna ƙara takewa a mayafi idan kuma sun je neman abincin ya samu sai su ce ma mata a yi nika a samu su tuwo mai yawa idan an samu su malam suna ci suna zara idanu to himmantan su kenan ana asalatu suna gyaran rufa rana ta hudo ba wankin ido dare na Allah sai su yi barbara jana ba ta naje ka ba su wanke ta ba zancen su mata ku yi ta shirin nika in kwanto wannan kosa mana mai yawa masha maraye a tula masu su shaƙe tumbi sai hutu wani su ba fahimtan komai duniya da su da dabba ba wata rarraba mun ji kalma ga malam Musa limamin kabo malami ne shi mai lafiya shi yayi mana hadisin mai zina ya ba ne tsoro ya ban fere gita ya ce da mai zina kulbai tuba ba sai yai ne tsoho ta kwanan shekara wato wannan malamin shi kuma yana yin tsawa ne akan irin kaurin laifin zina mun samu labari mazinata a taron kiyama za ka ga mazinaci wato yana lasan mazinaciya tana lasan mazinaci kamar yadda kannuka ke yi kana suna ɗansu ƙuraje yana fidda ruwaiwai mai tsananin wari inda don suka girma a tsayuwan kiyama sai koransu ake ana la'anansu in baka san la'ana ba shine ana tsine masu albarka a da shi kuma bayan shekara a ba shekoro na kwanan shekara a maini zai zamna a cikin wuta ai babu zamna wa ba dogara sarka gaba nasa ta fi kufaina Allah ya shi mu to don a baya kaman dutsen shiri ta yi jawur kaman curin tama kamar madoshi ja a wuya nasa ya yi kuka ya yi kururuwa a sanya ya masa zugi an kiya